buga mana 1 2 3 4 DJ Lion Boy, DJ Lion Boy. Multimedia. Shi so ruwan zuma kuma ruwan guba ne ba rasa kore ba. Ya zan gine da suna ga duniya kai kada take duba. Na akwai lalura cikin jiki na bai wuce zauna ba. Soyayya da nufi wata gina ba haka za ka zo nan ba. Tamkar ana kafi in ka kama so bai san wata kara ba. Bai kama zuciya ya fi jijiya ma ba zai tsaya na ba. You're ready. You're ready. You're ready. Ni dai masoyiya ta kece irin jikina na rasa ki tsoron lauje ji da fasina kowai nake bida don kece dare da rana ba a zuga ne dai an barki babu ruwana soyayya gurin zama ya zauna a zuciya na ba ni san ki ya dama na mu rike juna. Karke bari in shiga damuwa tun da suna da hadari ki nake ambato kawai in na zauna wuri-wuri ni da ke mai yana kawai ba ki sanya na garari na gaji kamar tabar miya bai wuce ma ki gishiri. Duka mai so akwai jarabta gare shi kowanne lokaci dandanar so idan ta fara masu ya ita ce ma mahaukaci babu komai na duka mai yin so a buri ne hakikaci tun da ma duniyar ta Allah da manta ba ma da tabbaci kai kana son wani yana son ka kaji so mai kula fici kai da doge na zuciya ya zuga mu mafita ya ci so akwai damuwa kun ji yan uwana yadda Allah ya so haka za ya yi ne. Sai dai motsinsa zancen zafin so in za a yi wace ce farsa sai ya ki ji labari na ko za ki gane nufina san ki ya shiga raina ya wuce matakin kauna ban da kowa ban da komai ba ki lallai na rasa komai kimin alfarmar so za na baki labari na za na baki labari na labari na. You go now, you go here to DJ Lion Boy. Karo mana sautin DJ Lion Boy. Daddy, karo, daddy. Ya cikar muradi na akai ki daki na ni kuma ka san mu angona idan ki zan zauna to ka raso mu tattauna kina cikin raina ni ma kana cikin raina ba cikar muradi na in babu ke na zan kwana a zo cikin karɓo bana da wata in baki
a sannu sannu take girma zuciya ta zamo dirka